Wane ne wanda ake zargi da ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam? An haife shi a Kano Municipal a ranar 13 ga watan Yuni na shekarar 1988 kamar da katinsa na zaɓe ya nuna. Ɗalibi ne da ke zaune a Unguwar Sharifai a cikin birnin Kano. Ana zarginsa da ɓatanci ga fiyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama ta hanyar kafar WhatsApp shi da wani abokinsa, inda suka yi wata zazzafar muhawara akan addini wacce ta janyo har akai wannan aika-aika. Shi kuwa aboki da naɗa murya bai wata ba wajen sakinta ga jama'a cikin ƙanin lokaci a biya yaɗu tamkar wutar daji, wanda akan ya fusata matasa suka yi daren miki a gidansu suka yi rugu-rugu da kayan ɗaki. Suka watso kayayyaki ta taga suna ihun neman sa ruwa a jallo domin su kaddamar masa. An tabbatar da cewa hukumar 'yan sanda ne suka shiga tsakani wajen damke shi zuwa caji ofis na kofar Wambai, wanda hakan ya yi matuƙar tasirin kaucewa kaddamar masa da za a yi. Rundunar Hisba ma ta kawo ɗaukin gaggawa domin kwantar da tarzoma. Da ƙarshe an samar da tsaro a wannan unguwa.